kasan mu ce, kasan mu ta gado, kuma Allah ya yarda ko a tsakiyar titi za a halbe mu a kashe mu babu komai mun ji, ai dai kasan mu muke ba kasan wani muke ba, duk abin da za a mana anan sai dai mana, amma gaskiya ce sai mu yi wa ƴaƴan da jikokin mu yaƙi Allah ya sa yadda. Su ma ina ba su shawara, ku daina jin tsoro, ka daina lakurewa kana boyewa kana tunanin abin da yake shine haƙƙinka kuma shine gaskiya ko shi ya kamata a yi a canza, ka ce za ka yi shiru ka bari abubuwa su ci gaba tafiya da yadda suke. To hakan ne ma mutane suke ƙara lalacewa, jahilai da marasa ilimi suke ci gaba da hawa kan kujerun mulki, suke ɗiba abubuwan ka, suke hana ka ci gaba, kuma suke sa jiniya su zo su wuce ta gefen ka, in ma baka matsa da motar ka ba su samu bulala su shauɗa maka, kuma gida ka je ka makale ka laɓe. Ka daina wannan tsoron, ka fito. Wannan wata hira ce da Nasir Adam El-Hikaya ya yi da Dan Bello, yanda a cikinta ya bayyana abubuwa da dama game da shi. Dan Bello dai shine zakakurin matashin nan da ya zame wa miyagun jami'an gwamnati kadangaren bakin tulu. A baya yakan isar da